Kwamitin amintattu na kungiyar Arewa Traders Association ta ɗauki matakin rushe shugabannin kungiyar na ƙasa tare da zaben sabon shugaban riko da jagoranci al'amuran kungiyar bayan da mafi rinjayen mambobin kwamitin suka amince da wannan matsaya. Kungiyar ta sanar da ɗaukar wannan mataki ne bayan kammala taron kwamitin amintattu da ta gudanar ranar 23 ga watan Satumba a hedkwatar kungiyar da ke Abuja babban birnin kasar. Sakataren kwamitin amintattun kungiyar Umar Sheikh Ismail shi ya bayyana matsayar tasu ga manema labarai. Matsayin da muka ɗauka shine kwamitin amintattu na wannan kungiya sun yadda sun amince da sauka da Dr. Abdulazizu Bature ya yi a matsayinsa na shugaba na kwamitin amintattu na wannan kungiya. Saboda haka da amincewarmu da amincewar kowa mun yadda mun amince mun kuma shugabantar da Alhaji Adamu mai shinkafa zai ci gaba da wannan jagoranci. Sabon shugaban kwamitin amintattun Adamu Usman mai shinkafa daga jihar Kaduna ya yi alkawarin aiki tukuru da kuma adalci ga 'ya'yan kungiyar. Mun zo da niyyar taro ne amma kuma 'yan uwana iyayen kungiyar nan na Arewa Traders sun zaɓe ni in zama shugaba na wannan burokrasi na wannan kungiya kuma na karɓa. Insha Allahu zan yi wannan shugabanci kamar yadda wannan kungiya ta tsara. Insha Allahu za mu yi musu shugabanci na adalci a cikin wannan tafiya. Burokrasi su ne suke da alhaki in abubuwa sun lalace ko an samu nasara su ya kamata su kira shugabanni don a zauna ko a gyara ko kuma a samu yadda za a ci gaba. To wannan shine ya kawo muka zauna saboda mun ga akwai abubuwa wanda ya kamata a gyara. Haka zalika kungiyar ta zaɓi Alhaji Adamu Hassan Ibrahim a matsayin sabon shugabanta kuma ya buƙaci haɗin kan 'ya'yan kungiyar domin nausa kungiyar zuwa matakin ci gaba. Abin da zan fara yi da kwamitin nan da memba mutum 4 da suka mara mun baya a cikin wannan tafiyar za mu zauna mu tsara abubuwa dare da rana mu ga yaya wannan tafiyar zai kasance kuma za mu yi towa za mu fita mu je mu nemi ra'ayin 'yan uwanmu dukan jihohin nan za mu zauna mu nuna musu alfanun haɗin kai da kuma illar rarrabuwa da kuma abubuwan da muke bukata ma wajen gwamnati a gwamnatance saboda harka ce yanzu 'yan kasuwa rashin tsaro a kasar nan yasa 'yan kasuwa mu da yawa sun durkushe. Insha Allah albishiri na ga 'yan kasuwa su ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai. Insha Allah daga nan zuwa kankanin lokaci za su ga sauyi a irin yanayin da muke ciki a yanzu. Wani mamba a kwamitin amintattun kungiyar ya bayyana abin da ya kai su ga shirya wannan taro. To sunana dai Misbahu Umar Mai Zare daga jihar Katsina. To alhamdulillah abin da sa muka taro a yau an samu wani gab ne da muke gani ya kamata ko kuma ya zama wajibi ma'ainafin cike shi. To shi ya sanya muka taro mu ga za a rike wannan gab. Misali abu na farko akwai membobin mu guda biyu wanda kusan suka zama position din sai zama babu kowa. Sannan kuma tunda an haɗu akwai buƙatar a ce an yi wani kwamiti wanda zai jagoranci kungiyar nan saboda tsawon lokaci babu zababbun shugabanni halasacci. Babu shaka akwai wani bangare daga cikin 'yan kungiyar waɗanda suka shirya wani zaɓe wanda 2/3 board of trustee to ba da sanin su wani bangare cikin mu ya je ya shirya zaɓe na je kana yi ka shi sanya a yau muka zo muka yi ta kiyataka kwamiti karkashin jagorancin Alhaji Adamu Hassan. Abin jira a gani dai shine ko wannan matakin sauya shugabancin da kungiyar ta yi zai kawo ƙarshen matsalolin da 'ya'yan kasuwar arewacin Najeriya ke fuskanta. Yankin da musamman matsalar tsaro ya kai ga durƙusar da harkokin kasuwanci a arewacin ƙasar.